Big up yourself and subscribe to this channel. Watch, like, and share the video. Menene abun da yafi baka haushi a cikin Nigeria? Malam sace sace da yawa a cikin kasar nan. Yawa Usman, ko aka bawa misali akan haka? Malam, a shekarun baya Nigeria sun taba cewa China sun hada musu injin kama barayi. Da China suka hada musu injin, sai China suka ce bari mu fara gwadawa a garin mu mu gani ko dai yana aiki. China da suka fara practical suna gwadawa. Cikin 24 hours injin ya kama barayi 1500. Inda India suka ga suka ce su ma kafin a aika ma Nigeria bari su dana. Cikin 24 hours suka kama mutum 2000. An zo za a shigo injin Nigeria, sai Niger suka ce su ma da Allah dan ba su dana. A 24 hours aka kama mutum 3000. Abun mamaki malam, ka san ko da aka shigo da injin nan Nigeria ka